takarda malam ai mana addu'a Allah ya ba mu maza na gari. To wai shi malam me yasa ba za ku wani kwamiti na musamman duk wanda yake yi da gaske ka ce mishi ya same ka misali a yi haɗa su auren ba? Ai ba zan iya ba ne shi yasa. Wannan jan aiki ne sai hukuma ta shige shi. Idan ne kwamiti aka zo aka jibbu a gidana mata 20 suka zo maza 20 ya zai da su. Saboda haka wannan babban aiki ne amma hukumar Hisba a Kano kaga tana yi. A wasu wuraren duk ana yi. Idan hukuma ta karfafa abun sai a nada wasu kwamiti na musamman a yi mu ko za mu ba da shawara insha Allah. Insha Allah za mu ba da shawaran da ta kamata. Amma muka shiga irin wannan kwamiti ai karatun ma bai zai yi ba ai mu rufe tafsirin ai. To ubangiji subhanahu wataala ya ba su mazaje na gari, masu neman mata na gari Allah ya ba su mata na gari. Wato mata na garin suna wahala fa. Su ma mazaje na garin suna wahala. Ana ganin kama akwai sai ka tashi neman auren ne sai ka resa. Sai ka resa. Saboda haka suna wahala, ba wai babu bane akwai amma suna wahala. Saboda haka shi yasa dole sai an hada da addu'a. Ita tana samun manema amma dukkanin su sai zama ba na gari ba. Shi ma za a nuna masa wanda ta zama ba ta gari ba, wannan ba ta gari ba. Da saboda haka don sun ce Allah ya ba su mazaje na gari ko mataye na gari wallahi ba su yi laifi ba. Ko kuna son ku ce mafi yawan ƴan matan nan na gari ne? Ai na Allah su ne kaɗan ai. Haka nan su ma mazajen na Allah su ne kaɗan. Wani ɗan shaye-shaye ne yake neman ta za ta yadda da shi. Akwai wanda har an ba shi matan kwanan nan wata ta zo gidana ko da ke ba na son ba da irin wannan kisoshin. Har an yi komai za a ɗaura aure an sa rana sai ta gano a sai ɗan shaye-shaye ne. Wallahi ta ce ita ba ta so iyayenta kuma suka ce ba za ta mai da su ƙananan mutane ba. Ba za ta mai da su ƙananan mutane ba. An gama komai za a yi aure ta ce ba za a yi ba. To ku ne ba ku yi bincike ba. Tsakanin ƙara tana kuka na kira su na ce kar ku ɗaura auren nan. Ku je ku ƙara bincike. To kaga ana samun irin wani sai ya zo ya lullube gashi alamar mutumin kirki ne amma an banka da kuma ba mutumin kirki ba ne. To muna fata Allah ya gyara mana halayen mu gaba ɗayan mu. Malam idan na zo zan yi sallan ya ce na zo zan yi sallan magariba ne sai na yi sallan isha'i bi ma'ana niyya ya yi niyyan sallan isha'i shin sallan magariba shi ne ya yi? Zai sallan magariba ya niyyan sallan isha sallan magariban ka bata yi ba don innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Saboda haka yanzu sai ka sake wata sallan daban. Ta ce malam ni shekaru na yarinya ce karama ban wuce shekara 11 zuwa 12 ba. Na yi azumi sai kishirwa ya kama ni amma malam ba wanda yake kallo na sai na samu ruwa na sha akwai zunubi. Ban gane ba. 11. To Allah ya sa bata balaga ba. In bata balaga ba ba komai don kin sha dama azumi bai zama wajibi akan ki ba. Amma in kin fara al'ada to kin yi laifi don mace takan iya fara al'ada tun shekara 9. Ana samun iya shekara 9 ta balaga. To laifi ne in dai ba abun ya zama kaman ciwo ba ba na zama kaman rashin lafiya kin galabaita sosai ba. Na'am. Ce malam akwai wata tana ba da magani kuma mutane suna zuwa wajenta amma kuma malam gaskiya sai an zuba jake tukunna sannan sa gaya ma maganin da ya dace kai amfani da shi ya halatta mu je zuba jake wuri. Me ya wuri ni ban san shi. Abun doba ne shine jake shine wuri sai a watsa shi haka. To aikin bokanci kenan sai an yi aikin bokanci dai a takaice saboda haka wannan haramun ne dama boka ce kawai aka je wurin ta ko wurin sa Allah ya sauke. To wanda yake cewa malam ni kam yaya ma ake neman aure ne don ni na shirya kaya na ina so in fara neman auren. Ai kai babban ai abin da ya gagari matasan kai ka riga ka yi shi ma. Amma ne ya burge ni sai da shirya ma shi yake neman auren. Ya ta san ma amma ka zo kana tante kai aure ko sana'a ma baka da shi. Baka shirya wa abun ba tun an ce ka fito kai ta nokewa. To yanda ake neman aure shine farko zaka fara addu'a Allah ta'ala ya baka mata ta gari. Na sha fada an yi rage shekara 10 kai aure ka fara addu'a tun daga yanzu don ka dace. To idan ka gani kaga wacce kake so ko ka bada cikiya cewa kana son mace ta gari. To idan aka gaya maka ka ganta to kar ka fara neman ta kai tsaye. Ka je ka nemi izinin iyayenta saboda zai iya wa an mata miji. In an mata miji haramun ne ka je ka nema. Kuma zai yiwu ko da ka tambayi yarinyar ita ta ɓoye maka an mata mijin amma ba za ta gaya maka ba saboda akwai ɗan abin da za ka bata sai ta yaudare ka. To amma ka je ka samu iyayen shi kenan. Fa'ida na biyu akwai wani ya zama kai ɗin baka musu ba za su baka ba.
in ka je kana ta nema har kun kulla soyayya sai suka ce ba za su baka ba, kaga sun abin nan ka bata lokacinka. Amma in ka je ka ce musu ka tura kana son zaka auri yarinyan, to in ba sa son ka sai su ce a ba yanzu ba sai ta gama makaranta, ko kuma ba yanzu ne za a aurenta ba za a ce ba za, kaga an sauƙaƙe maka. Saboda haka kaga baka yi wahala ba. To in an baka izini shikenan, an mai da kai kuma ka koma. In an baka izini zaka je ka kalle ta, ka kalli fiskanta da tafin hannunta ku dan tattauna. Fiskanta don ka gane irin ken da kake so. Tafin hannunta kuma ka gane lafiyanta, kar ka je ka ɗebi mai ciwon kuturta. In ka ga tafin hannun da bayan duka ba wani matsala, to sauran fatan jikin ma ka kaddara haka yake kawai. To sannan sai ka dan tattauna da ita kuma ka gane wayonta da iliminta, don kar ka je ka ɗebi kuma marar wayo, nan ma ka samu matsala, daga baya ka zo ka ce tana da wauta. Dan tattauna da zaka yi da ita zaka gane hankalinta da sanin ya kamatanta. Shikenan kun daidaita shikenan. Sai ka bi sauran al'ada da ake bi na aure na kowane gari, al'adansu daban. Saboda haka sai ka bi tambaya da sauransu har a zo a yi aure. Wannan shine tsarin neman aure. Sannan lokacin da za ku yi hira, kar ya zama daga kai sai ita a cikin ɗaki an rufe ko an sake labule. A'a. In dai za a sake labule ku zama ku uku, don maza sun ce la yakhluwanna adukum bimra'atin illa kana shaytanu thalithahuma. Ba wanda zai keɓanta da mace face shaytan ya zama shi na ukun su. To ba za a yadda ba. In ba na uku, ku fito kofan falo ku zauna, kowa na ganin ku, ko kan hanya ana wucewa ana ganin ku. Ko a daga labulen falon sai ku zo setin kofan, yana daga cikin gida ana hango ku, sai ku hiran ku kawai. Amma ba a yadda a yi sunkuru ba. Ko ka je da daddare a wani lungu ka ce za ka hira da wata yarinya, bai yi ba. A sarari inda ake ganin ku. Wannan shine ka'ida ta shari'a. Za ka iya dan mata alheri da kyauta don ka jawo soyayyanta, ba matsala bane. Wannan yake cewa malam, menene ingancin cewa annabawa suna da ƙarfi na musamman dawaki har 40, sa'annan malamai suna samun nasu ƙarfi na musamman da ake tsan musu daga na annabawan? To ni yanzu na fara jin maganar nan, ban santa ba. Ka san ilimi yana da yawa, yana da zurfi. Ilimi na bai kai wannan ba. Wannan ka aje na, sai ka aje gida ka gani. Wannan ta yi ƙorafi take cewa malam, a nan kan taburman nan idan muka tashi muna gangarawa sai ka ga an sha minti, an rarraba musu minti duka sun sha akan taburman nan, an raba fiye wata sun sha. To me yasa mu malam matan nan ba a kai mana? To ai ba ni nake rebawa ba, kuma ba kwamitin tafsiri ne suke rebawa ba, maza ne ƴan uwansu suke reba musu, kuma sai a samu mata ƴan uwanku irin waɗannan mazan sai su reba muku shikenan. Saboda haka mata masu hali ku dan dinga zuwa da fiye wata da dan sweet, kuna dan rebawa masu tafsiri. Amma in za a yi rabe-raben nan, ina son a yi shi kafin a fara tafsiri. In an fara kuma in an ce za a ɗauke wasu hankali. So ba ma son rabe-rabe ana tafsiri. Kan a fara ya ka zo ka reba. In soyayyen nama za ka zo ka reba ma, wallahi daidai ne da ɗan jus ɗinka, ko gashasshiyar kaza kowa ya tashi da ita daga wurin tafsirin nan, kaga abu ne mai kyau. Saboda haka ba mu hana reba wani, amma dai in ana karatu kar a dinga ɗauke wa mutane hankali. Saboda haka a samu mata masu yin wannan, ko ni namiji da zai ba matarsa ta taho da shi ta reba musu, wannan daidai ne, amma ba mu muke yi ba malama. Wannan akwai masu roƙon addu'a saboda mutum 15 zuwa 20 akan bukatu daban-daban. Sannan akwai wadda aka turo musamman akan cewa wala akwai marayu ne aka ɗauki filin su za a sayar, abun har ya kai ga rikici tsakanin masu sayarwa da masu hanawa, ana kotu. A sa su a addu'a malam, Allah ya tsare musu, kar a saida musu. To Allah ya tsare musu, Allah ya kwato musu haƙƙinsu. Duk sauran ma 15 ɗin ko 20 ɗin da suka toro, Allah ya biya musu bukatun su, ma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.